wani gauta jani idan ya shiga rana. Na gama. Eto, na ga aiki kam na gama yayi kyau. Sai dai masala ba kudi yau. Ba kudi yau sam. Ba kudi Allah. Sam yau da. Sai dai kai hakuri. Salan yau da kwanna gobe da kuma. To ai masalan kowa yana ciki. Gaskiya ne. Hakuri. Aisha, rayuwa na ta miki bari fita. Ban gane za ka fita ba. Zan fita in je in nemo mana abin da za mu ci Aisha. Jiya haka muka kwana da yunwa a gidan nan. Yau ma kana nufin haka za a kwana a gidan nan, a yi ni a gidan nan da yunwa? Za mu ci. Jiya na je na yawa Malam Idi faskaren nan. Bai bani kudin ba. Yau in naje na karisa zai dauki kudin sai ya bani. Zan siyo mana abun da zamu ci. Yanzu zan dawo Aisha ki hakuri. To bari ka jin giya. Wallahi yau kana fita a gidan nan. Kana fita a gidan nan ban ga alamun ka zo da abinci ba. Ka san sauran. Zan je yi kokari in Allah ya dace abun da ne zan samu Allah da zan kawo. Yanzu zan je in dawo. Kin ji?
ya kaman ba kai hakuri ba ne. Wannan aiki in ba zai yi ba kawai mu je na yi shi. Ba abinci a gidana na zo na yi faskare. So shine nake ga Ka ma ce mini ba kuɗi. ba kuɗi. Baka san yadda na bari iyali. Ka san me malam? Idan ba za ka iya hakura zuwa gobe ba ko ci ka mayar min itace na yanda yake kawai dan ka ajiye min su wannan. A gane ko a haka zan sayar da su. Yawwa dukiya ne nan ka gan su. Za ka iya hakura zuwa jibi to shikenan. Ba za ka iya hakura ba ka mayar min da itace na kawai shine. Kowane gauta ja ne idan ya shiga rana. Mama, aye kun ji kiɗan mamar mu dai. Kuma maman Salima ina samari da 'yan mata da ma masu shirya bukukuwa. Kakarku ta yanke saƙa. Hajiya Hauwa, wacce aka fi sani da maman Saliha, da ke garin Mubi jihar Adamawa, hannun riga da Garba mai nama, kwanan kolere, domin rakashewa da kuma morewa da ɓarjewa har da ma fasa ƙashi. Kuna buƙatan soyayyun kaji ko dafaffe, ko kuma dai doya kuke buƙata wacce aka soya kuma aka kwaba da kwan kaza, sannan kuma ga irin dankalin nan na turawa zuƙa-zuƙa. Muna ɗaukan nauyin cin abinci da kuma shirya liyafa na bukukuwa, taron birthday, bikin makarantu, ɗaurin aure, Senfort. Kawai ku kira numban waya kamar haka: 0800 38 08 78 30. Hajiya Hauwa, wacce aka sani da maman Saliha, a shirye muke tsab domin burge ku da kuma ƙayatar da tarurrukanku har da ma bukukuwa. Kada ku manta, mun ƙore mun ciri tuta ta wajen soya kaji na gida da kuma kajin gona, doya, irish da sauransu. Ba mu tsaya nan ba, muna ƙayatar da duk wani taro da ake bukata da irin abinci na gida da kuma na waje. Kai awal. Awal kai ba magana nake ma ba. Rayuwa sabuwa abu ya fara sauri. Kai awal ba da kai nake ba. To ga abincin ka. Bara an ka maka ruwa. kamar da na gama da ubanka kama kan taka-taka. Awal. Ina da bukatan ka daure a fadin taro, ina so fitar ka dan. Wannan hukuncin uwar ɗaki da almajirin ta. Awal. Ya shiga kwanci. Aikin fi ɗan dako sanin tasha. Wai yaron nan da yake gadara ne.
albarka insha Allah za ka gama da duniya lafiya. In za ka shiga gida ko za ka fita wurin sana'a kai addu'a. Bismillahirrahmanirrahim. Ka ji yaro, kada ka manta za ka ci abinci ba ka yi addu'a. Sharrin mutum da na aljan Allah zai kare ka. Allah ba albarka. Allah nake gajara. Taɓa namun ƙarya ne. Kowani gauta. Ya raga haka kuma canji lokaci daya. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Aisha. Me ke faruwa? Salamu alaikum. Tashi. Ga an kuma da ta kuma ma yanzu yana kokari. Lafiya? Yaya ne na ga zaman lafiya. Gaskiya ba zan iya zama aure da wani. Aisha. Kin sani tun da yawan suka rasa. Banda tamkar ka. A duniyar nan. Shin baya miki komai ne a baya? Yana kawowa amma yanzu ba a kawo. Da shi ke ba wani abu. Yanzu abin da za a yi da ke wannan ni yanzu zan je banki ki je sto a baki bushin kasa maza amma fa ki sani wannan shigar taki bai dace ga matar aure ba. Kot. Ai, alhamdulillah. Shinkafa da 10,000? Kai. A wannan lokaci barkanku da shigowa shafinmu na Cindofin. Kamar kullum mu ne muke kawo muku daɗaɗa zafafa fina-finan Hausa wanda muke sa nan gaba za ku ga na Turanci. In Allah ya yarda muna buƙatar mu burge ku domin da bazar ku muke taka rawa. Duk abin da zamu in ba za mu burge ko ba amfanin mu shi. Saboda ƙara mana ƙwarin gwiwa muna buƙatar ku danna subscribe da wannan alaman ƙararrawa da kuke gani a ƙasa yanzu. Kamfanin mu na Cindo Film Production za mu na kawo muku mu ɗora muku sabbin fina-finan mu a duk sati. Kowane bayan kwana 7 za mu dinga sa muku episode domin burge ku masu